Yau yawancin abokan ciniki suna so su duba kaya su yi order daga wayarsu, amma yawanci 'yan kasuwa ba su da shafin kasuwa na kan layi. Saboda haka muka kawo mykrita.com, dandamalin kyauta da kai taimaka maka kirkiran shagonka na online cikin mintuna 5 kacal. In ka shiga www.mykrita.com, mataki na 1 je zuwa mykrita.com ka danna get started. Mataki na 2 cika sunanka, email, lambar waya da kuma kirkirin kalmar sirri. Mataki na 3 shigar da sunan kasuwancinka, irin kasuwanci da adireshi. Mataki na 4 loda tambarin kasuwancinka wato logo. Rubuta dan bayanin kasuwancinka, sannan ka kara lambar WhatsApp ɗinka, sai ka danna create account. Bayan ka shiga zaka ga installing wanda zaka dinga turawa abokan cinikinka. A kasa kuma zaka ga QR code ɗinka wanda zaka iya zazzagewa ka buga ko ka raba. Duk wanda yayi order zai shiga kai tsaye WhatsApp ɗinka. Fa'ida, kai ne ke sa farashin da karban kuɗi. Kai kake magana kai tsaye da abokan ciniki, kuma kana da shagonka na online mai sunanka. Tallafin daga yau har zuwa shekara mai zuwa kyauta ne. Bayan haka ka sa da 1000 ne bisa da tsarin da ka zaba. Yanzu mu bude asusunka, sai ka shiga www.mykrita.com ka danna get started. A cikin mintuna kaɗan shagonka zai zama online.